Cycle. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda yayin da rahoton ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekara ke bayyana cewar duniya ta fuskanci koma baya sakamakon annobar corona, rahoton ya sanya kasashen Sudan ta kudu da Chadi da kuma Nijar a matsayin jerin kasashe na ƙarshe a duniya da al'ummominsu ba su samu ci gaba ba. To sai dai ga alama rahoton bai wa wasu jama'a daɗi ba, kamar da za ku ji ta bakin tsohon ministan ayyukan sadarwa na jamhuriyar Nijar, Muhammadu Salisu Habi. Shi kasan ilimi shi da na yara kuma ga lokacin da hana mu zuwa makaranta, amma mu gane mu kasar ga yaran bu samu dogon lokacin da hana mu zuwa makaranta ba. Matsalar mu ta ilimin mu da tsohon matsala ta wadda ake ana gyara. Shugaban kasa ba zo ya ce in Allah yarda duka irin wanda za a yi sai an samu a maida ilimi kina shi tabbata ilimi na nishayar. To kasan ilimi na kasa to sai shekara 20 nan gaba za gani wannan sakamakon. Duniya ga yau ko haka ne sani. Yau da irin kudaden da mutane kai da suna aika Ukraine, wanga yaki da aka yi na Ukraine tsakanin da Rasha mun fani shi mu gare mu, wanga abin da zakaji ana ce zancen tabbare yanayi, wannan mu da ina mun ka shigo saboda Allah da Annabi. Yau mutane na da wuta da ruwa ba a yi musu kubir, sai kai wata 3 cikin ture ko cikin zugura ba ga an kaci wuta ba. Nan ko kasa zai gana mu ba ka iya kwana guda ba ga an kaci wuta ba, ko da muke nan mun da dama sau waje. To kidan ya kamata wannan abubuwa ne kamata mu zauna mu gani mu san matsayin da ya kamata dauka. In akwai abin da ya shafi cuta yau ba batun corona muka yi ba, ya kamata mu yi batun cutar da ka halaka yaran mu kwarai wadda kira malaria ko paludism da horon shi. Tsohon ministan ayyukan sadarwar jamhuriyar Nijar, Muhammadu Salisu Habi. Kallon mu tare da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.